الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيومنا شاشد وطن جمادى الأولى، wata na biyar a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. muna cikin karatun littafin nan na al-manzumatul mimiyya fil wasaya wal adab al-ilmiyya na al-hafiz al-hakami rahimahullahu ta'ala. karatunmu da ya gabata mun tsaya akan baiti na 23 ne ko da hudu, kenan bisa kan na 25 ne za mu tashi yau. ya ce al'ilmu wallahi mirathun nubuwati la miratha yushbihuhu tuba li muqtasimi li'annahu irthu haqqin da'imin abadan wa ma siwahu ila al-ifna'i wal adam. ya ce al'ilmu, shi ilimi, wallahi, ya ce ina rantsuwa da Allah, mirathun nubuwati, gadon annabawa ne, la miratha yushbihuhu, babu wani gado wanda yake kama da shi. kenan ilimi gadon annabawa ne, wanda ya gaji ilimi ya ɗibi wani kaso daga cikin gado na annabawa. ya ce la miratha yushbihuhu, babu wani gado wanda yake kama da shi. uba li muqtasimi, jin daɗi ya tabbata ga wanda ya yanki kaso daga cikin shi. anan Allah yana bayani har yanzu bisa kan matsayin ilimi da falalar ilimi da darajar ilimi. daga cikin abin da ya faɗi nan wurin na abin da yake nuna matsayin ilimi da darajar shi shine kasantuwar ilimi gadan annabawa ne. wannan kadai ya ishi ilimi daraja. duk duniya babu wani abu wanda yake da matsayin gado na annabawa sai ilimi. shine yace wallahi, yayi rantsuwa da Allah. kenan nan cike akwai rantsuwa don tabbatar da matsayin ilimi. al-ilmu wallahi mirathun nubuwati, yace ilimi, ina rantsuwa da Allah, gado ne na annabta. wannan kuma ya tabbata a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. yace al-ulama warathatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathul ilma faman akhadha bihi akhadha bihadhin wafir. manzon Allah sallallahu alaihi yace lalle wato malamai magada annabawa ne, kuma lalle annabawa ba su bar gadon dirhami ba ko dinari. gadon kawai da suka bari shine gadon ilimi. duk wanda ya riko da shi to ya yi riko da kaso wanda yake cikakke mai yawa. da haka ya ce gadon annabawa ne. la miratha yushbihu, babu wani gado da yake kama da shi. babu wani gado a duniya wanda yake kama da shi. wanda ya ci gadon dukiya, shi ma in ya mutu dan shi ya canyi gado. kamar yadda wani ya ce amwaluna li dhawil mirathi najma'uha wa duruna li kharabil bumi na biniha ko li kharabi dahri na biniha. yace dukiyarmu muna tara su ne domin masu gado kawai. da haka in ka ci gado, kai ma wani ya ci gadon ka. amma ilimi shine kayanka, wanda bai kwatuwa, bai wato higuwa, bai sabtowa. duk kiyayyen mai kiyayya dole zai barin ka da kayanka. ilimi ma'i haythu ma yammamtu yanfa'uni qalbi wi'a'un lahu la batna sanduqi in kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. haka Imam Shafi'i yace ilimi na yana tare da ni duk inda na nuha, yana amfana ta. zuciyata ita ce salkan shi, ba cikin akwato ba. yace in ina gida, shi ma yana gida. in ina kasuwa, shi ma yana kasuwa tare da ni. kai ko mutuwa kai tare da abin ne ko ana barin shi. don haka ilimi gado ne wanda babu abin da yake kamar shi. ce tuba li muqtasimi, jin daɗi ya tabbata ga wanda ya yanke wani kaso daga cikin shi. wannan tuba kalma ita ce wadda ta zo cikin suratul ra'd. alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnul ma'ab. tuba jin daɗi da holewa da cashewa da ɓalewa ne ma'anar tuba. amma a can cikin suratul ra'd an fassara ta da fassarori da yawa. daga cikin abin da aka fassara tuba ta cikin suratul ra'd akwai aljanna. tuba lahum, aljannatu lahum, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari. tuba lahum wa husnul ma'ab, aljanna ta tabbata a gare su da kyakkyawar makoma. daga cikin fassarar da aka matsuba an fassara ta da aljaza'ul azim wa thawabul jazil, ba sakamako mai girma wanda Allah ya tanadi. daga cikin fassarar da aka matsuba ta cikin suratul ra'd an fassara ta da
wato zillun fil janna, wata innuwa ce a aljanna yasiru rakibu fi ardiha yasiru rakibu fi ardiha mi'a sana la yaqta'uha. Aka ce mahayin dabba zai iya tahiya a cikin fadin inuwan tahiya ta shekara 100 bisa dabba, doki mai gudu tahiya shekara 100 ba ka kaiwa karshen inuwa. Suka ce ita ce duba. To akwai dai fasarori da aka maduba idan mutum ya koma ga littafin tafsiri. To amma nan da yace tuba kenan ko dai daga cikin wancan ma'anonin ko kuma kawai ma'anar tuba ta yare, cewa tuba li muqtasami, jin daɗi ya tabbata, dace ya tabbata ga wanda ya ɗibi kaso cikin ilimi. Sai ya kawo dalilin cewa jin daɗi ya tabbata gare shi ko kuma dalilin cewa aljanna ko babban sakamako, sai ya ce li annahu, saboda shi ilimi irthu haqqin da'imin abada, gado ne na gaskiya mai dawwama har abada. In mutum ya samu gado na ilimi ko to ya samu gado na gaskiya mai dawwama har abada. Wata rana Abu Huraira yardan Allah ta tabbata gare shi ya zo cikin kasuwa, mutane na hada-hadar kasuwanci, sai ya ce ya ku mutanen da ke cikin kasuwa, ku wani irin raggaye ne, wani irin kasassu ne, ga a can masallacin annabi ana rabon gadon annabi, ku kuna nan kuna hada-hadar kasuwanci. Kai duk wanda ya sai dibin kuɗaɗe ne, kai kowa saki a tarugun shi da tafarnuwa fafafafa, kowa je masallaci. Duk wanda ya zo sai ya ta wurge-wurge da ido, ya duba nan ba ya ganin komi sai mai raka'o'i, sai ya ga wani yana karatun Qur'ani, sai kawai sai su dawo. Abu Huraira da ya masa wannan shele kuma ya tsaye cikin kasuwa yana jiran su ya su dawo. Sai da suka je suka dawo, ya ga sun dawo cikin ladama, sai ya ce ya ni akai kuka ga dawowa haka? Sai suka ce mun shiga ba mu ga ana rabon komi ba. Sai ya ce masu da kuka shiga mai kuka gani? Da suka ce mun ga wasu suna sallah, wasu suna karatun Qur'ani, wasu kuma suna tattaunawa bisa kan halal da haram. Sai ya ce kai can ku, akwai annabi ya bar wani gado ne banda wannan? Ai shine gadon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bari. Dan haka wannan shine gado na gaskiya, li'annahu irthu haqqin, domin shine gado na gaskiya da'imin wanda yake dawama abadan har abada. Wa ma siwahu, domin duk wanda ya ilimi tabbataccen ilimi to zai dawama har abada, domin har aljanna za a shiga aljanna ne saboda aiki da ilimi ko? Na'am. Wa ma siwahu, amma duk abinda ba shi ba to karshen shi ilal ifna'i wal adami, jeje zuwa karewa ne da kuma rasa shi gaba daya. Wa minhu irithu Sulaiman an-nubuwata wal fadl al-mubin fama aulahu bin ni'ami. Yace wa minhu, yana daga cikin irin wannan gadon ilimi, irithu Sulaiman an-nubuwata, gadon annabi Sulaiman da ya gaji annabta, wal fadl al-mubin, da falala mabayyaniya. Mala yana nuni ne akan aya suratul naml, wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nas علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. kaga wal fadl al-mubin da ma yace da haka annabi Sulaiman ya gaji annabta kuma ya gaji al-fadl al-mubin. Annabtar da ya gada ta ilimin, wato Allah ya ba annabi Sulaiman ilimi irin wanda annabi Dauda yake da shi, kuma ya ƙara mai wani. Don haka yace fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukuman wa ilma. Da annabi Dawuda da annabi Suleiman kowane ba karamin gwanin alkali bane, kowane ya kware ya goge ya yi fice wajen iya alkalanci. Amma sai Allah ya linka annabi Suleiman bayan ya sami abin da ke ga uban shi na ilimi, kuma sai Allah ya dada mai akan haka. Don haka ya ce ya ayyuhan nas ulimna mantiqat tayr wa utina min kulli shay. An sanar da mu furuci na tsuntsaye, an ba mu dukkan komi. Inna hadha lahu wal fadl mubin. Lalle wannan shine falala wanda karara yake, baya bukatar sai an yi ma mutum dogon jawabi ya fahimta. Haka annabi Sulaiman ya ma Allah godiya akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya bashi. Wal fadl mubin fama aulahu bin ni'ami, yace me ya dacewa da shi da samun ni'ima, ma'ana babu wanda ya kai shi girman ni'ima da samun babbar ni'ima. كذا دعا زكريا ربه بولي الآل خوف الموالي من ورائهم العلم ميزان شرع الله حيث به قوامه وبدون العلم لم يقم
وكلما ذكر السلطان في حجج فالعلم لا سلطة الأيدي لمحتكم فسلطة اليد بالأبدان قاصرة تكون بالعدل أو بالظلم والغشم وسلطة العلم تنقاد القلوب لها إلى الهدى وإلى مرضاة ربهم. yace kaza da a zakariya rabbahu, kamar haka ne shi ma annabi zakariya ya roki ubangijin shi bi waliyil ali, da Allah ya bashi majibanci na cikin iyalin shi, khawfal mawali, saboda jin tsoron makusanta min wara'ihimi a bayansu. anan ma malam yana nuni akan ayoyin da ke farkon suratu maryam, zikru rahmatu rabbika abdahu zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wa hanal azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i. to shine ya iktibasi yace kaza da a zakariya rabbahu bi waliyil ali, yana annabi zakariya lokacin da ya roki Allah ya addu'a yace ya Allah ka bani wani fahabli min ladunka waliya, ka bani wani majibanci daga wajenka yarithuni, wanda zai ci gado na, wa yarithu min ali yaqub, kuma ya ci gado daga cikin gadon fami annabi yaqub. Daga cikin babban dalilin da yake nuna cewa ba gadon dukiya ba annabi zakariya yake ne, shine ya ce wa yarithu min ali yaqub. kuma lokacin da yake maganar famin annabi yaqub sun wuce da shekaru ɗaruruwa, da haka kaga ba zancen gado bane na dukiya ko, inda a ce daidai lokacin ne wato annabi yaquba Allah ya karbi ran shida, sai ayi zaton ko annabi zakariya shi ma yana roƙon ya ci gadon dukiya. Amma abin da ya tabbatar da ba zancen gadon dukiya bane, da yace yarithuni sai ce wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Dan haka annabi zakariya saboda kwaɗayin alheri da yake ga al'umman musulmi, ya ga alamun lokacin barin duniyan shi yayo kusa, kuma ya kalli, domin a lokacin babu wani gida wanda ya zama gidan ilimi, gidan karatu, gidan mutanen kirki kamar gidan annabi zakariya, babu shi. Amma annabi zakariya ya kalli waɗanda suke gidan kaf, ya ga babu wanda yake da cancantar ya hau kujeran shi bayan mutuwan shi. Don haka nan ya fara addu'ar da yake Allah ya bashi ɗa, kuma bayan ya tsuha. Amma ba yana roƙon Allah ya bashi ɗa ba don ya tara mai kuɗi, ba yana roƙon Allah ya bashi ɗa ba da ya ɗora alfahari da shi. Ya faɗi dalili, da ya ce fa habli min ladunka waliya, sai ya ce yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Idan ya ji ma banu isra'ila tsoron kar ya je ya wuce cikin makusantan shi babu wanda zai gaje shi. Fa inni khiftul mawaliya ma'ana ya ji tsoron makusantan shi min wara a bayana, wanda ba za su iya rike abin da nake rikewa ba, sai da haka yayi addu'a. Shine yace kaza da a zakariya rabbahu, kamar haka ne annabi zakariya ya roki ubangijin shi bi waliyil al, da majabanci daga cikin famin shi, khawfal mawali min wara'ihimi, saboda jin tsoron waɗanda za su biyo baya a bayansu na magada makusanta, ba za su iya yin abin da yake ba. Al'ilm yace shi ilimi mizanu shar'illah, shine sikeli wanda ake auna shari'ar Allah da shi. To kaga yana cikin darajar ilimi da matsayin shi, shine ma'aunin shari'ar Allah. Shari'ar Allah ana auna ta da molan kai, ana auna shari'ar Allah bisa sikeli na awon shinkafa, tiya ta awon masara da gujiya. Ina ilimi wato shari'ar Allah ana auna ta ne bisa ma'auni na ilimi, ana auna ta bisa ma'auni na ilimi. Shi yasa yace al-ilm mizanu shar'illah, ilimi shine ma'aunin shari'ar Allah. Yace haythu bihi qiwamu, ta yanda da wannan ilimin ne shari'ar Allah take tsayuwa. Wa bidunil ilmi lam yaqumi, in babu ilimi ba za ta tsayu ba. Shari'ar Allah tana tsayuwa ba ilimi ne, da haka shari'ar Allah gaba ɗayanta ilimi ne, saboda haka sai da ilimi take tsayuwa. Idan babu ilimi babu shari'a. Yanzu ana sa a tabbatar da shari'a a wani yanki, sai zamanin mutanen yankin gaba ɗaya ba su karanci addini ba, to sai a wace irin shari'a za a yi? Kaga ba za ta yi ba wannan shari'a, dole sai da ilimi, shine babban ma'auni wanda ake auna shari'ar Allah da shi. Wa kullama dhukira sultanu fi hujajin, yace a duk inda aka ambaci sultan fi hujajin a cikin hujjoji, fal ilm, to ilimi ne. Cikin Qur'ani in ka karanta zaka ji wajaje da yawa an yi ta ambatan sultanu ko, yace to ilimi. Nan malam yana nuni akan wata riwaya da aka rawaito daga Ibn Abbas, Allah ya kara mai yarda. Ibn Abbas yace duk inda aka ambaci sultanu cikin Qur'ani to ma'anan shi ilimi. Duk inda aka ambaci sultanu cikin Qur'ani yace ma'anan shi
ilimi da hujja shine ma'anan shi. Dan haka kenan kaga akan wannan fasara ne yace wa kullama zikira sultanu fi hujajin, a duk inda aka ambaci, a duk lokacin da kaji an ambaci sultan fi hujajin a cikin hujjoji, fal ilmu to ilimi. Allah ta'ala ce qul hatu, Allah ta'ala wato yana zancen sultan a cikin suratu Yunus, yace qalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fis samawati, wa yace huwal ghaniyu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, sai ce mi in indakum min sultanin bihadha, me sultana anan, shin kuna da wani dalili na ilimi, kuna da wani da, domin dalili dole ya zama ilimi. In indakum, wanda suka ce Allah ya rikida mutum nawa, mutum uku ne ko, akwai mushrikan Makka suka ce mala'iku su ne ɗiyan Allah ‘yan mata ko, akwai Yahudawa suka ce Uzairu ne ɗan Allah ko, akwai Nasarawa suka ce Almasihu shi ne ɗan Allah. To dukkaninsu ne Allah ya ce in indakum min sultanin bihaza, in wannan ma'ananta ma indakum min sultanin bihaza, ai ba ku da wani hujja, ba ilimi, kamar da Allah ta'ala ya ce ma anzalallahu biha min sultan ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, a suratu Yusuf. Haka ma a Safat Allah ta'ala ya ce ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadhibuna astafal banati ala albanina ma lakum kayfa tahkumun am lakum sultanun mubin fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Kaga sultan, am lakum sultanun mubin, nan ma sultan ana nihin hujja, ilimi. Sai sa ce wa kullama zikira sultan, to asalin kalmar sultan a larabci ai sarki take nihi ko, sultan sarki, sultan mai mulki wanda yake da sulta. Me sulta? Al-qudra, shine iko. To aka ce sultan shine wanda yake da sulta kenan ko, sahibus sulta. To shi ma mai ilimi sultanin. A duniya sultanu guda biyu ke da akwai sultanul ilm, akwai sultanul yad. Shi sarki shi ake cewa sultanul yad, shi kuma mai ilimi shi ake cewa sultanul ilm. Dan haka sultanul ilm, sultan shi ya hi karhi akan sultanul yad. Sarkin ilimi ya hi sarkin hannu, mai sarauta da hannu, mai sa a kamo a bige a kwamce a dahi a daure. To wannan karama wato iko kenan, amma babban iko shine iko na ilimi. Don haka nan malam yana kwamfare ne tsakanin wato iko na ilimi da iko na hannu. Don haka yace duk lokacin da kaji an ambaci sultan, in dai wajen kafa hujja ake, to ka kai dibin sultan na Gobir ake zance ko ka sultan na Katsina. Duk in kaji an ambaci sultan, in dai wajen kafa hujja ne yace fal ilmu, to ilimi. Kaka kawo wani ba Gobiri ko wani ba Katsina. Yace la sultatul aidi, ba wai sulta ba iko na hannuwa ba, li muhtakimi ga wanda yake kenan yake da hukunci, kenan ba yana zancen iko ba na hannuwa. Fa sultatul yadi, yace kaga shi iko na hannu bil abdani qasiratun, takaitatta ce ga gangar jiki. Shi ikon hannu ya takaita a gangar jiki ko bai takaita ba, shi kuma ikon ilimi yana zarce jiki. In ka ji hujjoji da dalilai tun suna ratsa kunnanka har su kai su shiga cikin kwakwalwarka, har su kai su kwanta lus a cikin zuciyanka, kaga sun wuce gangar jiki ko. To wannan ikon shi sai wake da shi, sai ilimi, shine wanda zai ratsa gangar jiki har ya shiga cikin zuciya. Amma shi kuma iko na hannu bakin shi gangar jiki. In kaga ana kaskantar da kai, ana zubewa, ana baje balaluwa, to gaban iko ne na hannu. Nan ake haka gangar jiki. Akwai lokacin da mutum yake kada kan shi gaban sarki, yana nan yana la'anatullahi alaika, ko ba ka bane ba, zuciyar shi tana tsine mashi, amma gangar jikin shi tana yi mai ruku'i da sujada, saboda wato shi wannan ikon takaitacce ne ga gangar jiki. Da aka yi fasultatul yadi bil abdani qasiratun takunu bil adli aw bil zulmi wal ghashami, kuma yana kasancewa da adalci ko kuma da zalunci ko kuma da ta'addanci ma da ƙetare iyaka, shine al ghasham. Kalma aka ce al ghashim a larabci can baya ya gabata kwatankwacin shi, shine azzalimin da yake fagam cikin lamarin shi, ba daidai yake ba, mai ƙetare iyaka ke. To ta haka shi sulta wannan na ilimi, sulta na hannu bakin shi gangar jiki. Amma wa sultatul ilmi, shi kuma sulta na ilimi tanqadul qulubu laha,
zukata suke jayuwa zuwa gare ta da haka ya sha bamban da wancan tan qadul qulubu laha ila huda zuwa shari'a wa ila mardati rabbihim haka ma zuwa ga yarda ubangijinsu shi yasa wannan yana da wato a tarihi haka ya faru da dama akwai lokacin da an aka ce wani babban malami ya shigo a gari a da lokacin da aka san muhimmancin ilimi to in kaga mutane sun zazzagaye shi sun kewaye shi ana rugogo ne a ganshi kamar yadda akwai shekarar da ibn al-mubarak rahimahullahu ta'ala ya taba shugawa a garin wato da harun ar-rashid yake lokacin kuma harun ar-rashid shine amirul mu'minin ko da ibn al-mubarak abdullahi ibn al-mubarak wanda ake faɗi ko da ya shigo garin mutane suna turmutsotsoniya da kutsotsoniya wajen kallon shi nan takalma suka dora karkacewa nan hamata ta dora zuha a nan ne wato mutane suka dora tunkuɗa juna da takar juna wajen kallon shi ana shine abdullahi ibn al-mubarak a nan waɗanda suke gidan sarauta ma sai da abin ya ba su mamaki aka ce haruna rashid yana da wata baiwa da yake ji da ita tana can saman bene sai ta leko ta taga sai ta ga yadda mutane ke turmutsotsoniya wanda bata taba gani ba a tarihi sai ta tambaya ta ce wani ne wancan sai aka ce ai wancan wani babbakeken malami ne da ake ce mu abdullahi ibn al-mubarak sai ta ce kaga inda iko yake na gaskiya ba irin ikon haruna rashid ba ana sai ta tabbatar da cewa ikon wannan malamin ya yi ikon wato sarki wanda ita kalkashin shi take to haka ma wata shekara akwai lokacin da wato ɗaya daga cikin jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa aliyu ne ibn al-husayn ko kuma zainul abidin shine ya zo wajen dawafi a ɗakin ka'aba kuma shi ma shugaba na lokacin ya zo dawafi a wajen mutane babu ruwansu da shugaba ko kallon shi ma ba a aka ɗora turmutsotsoniya mutane a dawafi a ɗakin ka'aba ake amma aka kewaye shi ana ta wato kutsotsoniya wajen kallon shi ana ai wannan shine zainul abidin daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wato akwai sha'irin nan da ake ce ma Firzadaq yana wajen gaban shi sai aka tambaye sarki aka ce wai ran kai dadewa ne wancan wanda mutane suka kewaye suka kyale ka haka sai ya ce ni ma ban san shi ba to Firzadaq mawaki ya ji lokacin da sarki ya faɗa haka sai ya tsike shi shine ya je wasu baitoci masu zahi yana mai da martani akan shi sarkin yace hadha alladhi ta'rifu al-bataha'u wa ta'atuhu hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alami hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu wa laysa qawluka man hadha bi dha'irihi al-arabu ta'rifu man ankarta wal ajamu yayi tai ya zama baitoci masu yawa akan haka yana martani ga wannan sarkin amma sai kigayen sunan sarkin amma dai duk wanda ya jiha kasuwa ya san da wanda yake kuma shi ma wanda aka jiha ya san shi aka jiha da haka ko da ji an san kowa ake mayar ma martani yace wannan wanda kace baka san kowaye ba shine wanda albaitu ya arifuhu wal hillu wal haramu dakin ka'aba ya san shi harami ya san shi wajen harami ya san shi yace wannan wanda kace baka san shi ba shine wanda larabawa da gwarawa duka sun san shi yace wannan wanda kace baka san kowaye ba shine dan gidan Fadimatu da kakan shi ne Allah ya cike annabawan Allah ranka takab gaba daya dan haka wato yayi ta fadi yayi ta habaici da nuna da mayar mai da martani dan haka wato akwai abin da ke nuna cewa hujja ta ilimi ko kuma iko na ilimi yahi iko na hannu wanda ake iko na ƙarhin damtse da hannu ya fi shi a lokacin da khawarij suka yi tawaye wake shugaba lokacin aliyu ibn abi talib ko shi yake shugaba ka dubi aliyu wato duk hikimar shi da gwaninta shi amma tun da yanzu shi Allah ya ba shugabanci kamar ana ganin yanzu shi yake da iko na ƙarhin ciya ko suka ƙi saurara mu amma da ya tura musu abdullahi ibn abbas ya je ya tattauna da su abdullahi ibn abbas yan masu wa'azi ya ce menene hujjar ku akan yaƙi ku ga yadda hujjar da ke gare ku duk wanda ya karanto hujja sai abdullahi bin abbas ya fata-fata da hujjan shi da tabbatar mai da dalilai bai dawo ba sai da ya dawo da mutum 2000 a wata riwaya aka ce mutum 4000 suka biyo bayan shi duk sun tuba sun aje makami sun daina yaƙi sun daina ta'addanci irin haka ma ya faru a wata shekara ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala akwai 'yan tawaye da suka fito a Algeria suna yaƙatar shugaba
aka yi suka ki aje makami, amma da ibn Uthaymin ya rubuta masu wasiƙa yana masu nasiha a ciki, an samu jama'a da yawa ko da suka saurari bayanai suka gamsu, shikenan suka aje makami suka dawo suka miƙa wuya. To irin haka yana faruwa ko yanzu 'yan boko haramu ko 'yan tawaye kana ganin akwai wani shugaba wanda isa ya karya su ko ya janyo su, amma in aka tura malami fa wallahi tallahi akwai malaman da suna iya janyo su in dai da gaske ne. Banda wannan kabar zancen wannan 'yan iskan wanda Faransa ta kawo, ɗan boko haramu na gaskiya nake zance na farko, wanda su da hujjoji ne suka dogara ko na farko, amma yanzu wannan 'yan iska wanda gwarawa ne, jahilai, kafirai, arna wanda ba ma musulmai bane ba, wannan kawai 'yan tawayen turawa ne, ba su ake zance ba. Ko gobe aka samu wata gayya ta musulmai ta barki, aka rasa yadda za a yi da su, in shugaba yana da basira da kai zai zaɓe malamai ya tura su ne. Ya aka yi yanzu cani ya yi nasara cikin lamuran shi, malamai ya sa gaba, ka bincika babu wani abu banda wannan, shine sirrin shi. Inda bai sa malamai gaba da an samu baraka cikin lamarin shi, amma da ya sa malamai gaba sai zamana malamai su suke faɗa wa mutane, da lokacin da mutane suka taso suna bori kaza da kaza da kaza, da malamai sun masa bayani sai su gamsu su natsu su miƙa wuya. Ashe da gaske ne iko na ilimi ya fi iko na ƙarhin damtse. Kuma a nan za mu tsaya saboda muna da wa'azi ga Malam Rabi nan da agaji suna jiran, insha Allah ta'ala ina ba da uzuri na ce za mu ɗan taɓa kaɗan ne insha Allah, saboda ya fi a ce ba a taɓa ba, an ba da uzurin gaba ɗaya an tahi. Abinda muka faɗi na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, sai idan Allah ya kai mu sati na gaba insha Allah.